Me haka? Yaya? Yaya? Na'am. Zo ki fiya ni figa. To, wai uwar miji ta zama zakara ta ho. menene? A'a zo kuma ki gane wa irin. Me zan gani? A ruwa na ma za ki dauka da shi da ila. Kin ga fitsara. Yaya? Wannan yarinya fa ni fa ciki ne fa da ita nake ganin. Anya, ciki? To ba ga zahiri ba ta zo tana amai? Kai. Jiya ma da daddare ina jin ta wajen su fitar ta uku tana wannan amai. Daga zuwa? Ke, karki sa in faɗa ba daidai ba. Ciki? To da ciki dai? Ai ke ma to ya akai? Saboda Allah, ya tsufa fa. To ni ma ai shi na gani. Kai. Tsohon ya riga ta kurkwashe ina zai iya ciki. Ina? Kuma yaya? Akwai wani abu da nake yake min yawo a kwakwalwa. To. Anya yarinyar nan ba da walakin ba kuwa? Inda na ga dama sun dauka sun ba wannan takwarkwashashen tsohon nace ba wani abu ne. Anya ko da cikin ta zo. To ni ma tunani na dai kenan. A'a. Ke ta ga gidan arziki ko? An zo a raba gado da 'ya'yanmu. Da ita. To kwantar da hankalin. Ga raguna, kaji, agwagi. To wallahi in ya mutu mu biyu za a raba da sai dai ba ci ba sha. Sai 'ya'yanmu su za su ci gado da mu ci daɗi. Mu rama wahalan da muka yi. A kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum. To. Ni sai na bi duk hanyar da zan bi. Kin to bakin zaren. Agwa. Zan bi. Ma munafurci ne ba za ta zo ta dan a raba gado da ita. Saboda Allah. A shiga waya an ga gidan arziki. Kaji ma kadai sun isa a cikin gida sai ba ci ba sha da kullun raga ba ai yana faduwa yau mun ji daɗi. Allah kargiwa.